Abdul ne Abdul ji daga Bon Exclusive daga HausaHipHop.blogspot.com. fare Allah zan sa wanda kun ga bai sa insa shi yayi komai kan kudurarsa aljan duk bayinsa shi yayi mu ya bambanta mu lawa Allah mun gode ma kai mu a yanki babba Afrika babbar gayya cikin ta kayo mu a Naija amma ga wasu na kokawa yan kasa suke walawa ƴaƴan suna shanawa matan suna haskawa ko ina suna takawa kukan mu yau mun kawo ina wa Allah kai sharewa Naija Nigeria talakawa na kuka yara na kuka mata na kuka tsofaffi na kuka sayin wata zo don ba shinkafa abin za na faɗa wallahi don ba na shakka na talakawa za na faɗa mi sallah mi salati mu so su a halil bai da duk sakan da saurin munci aljannati za mu shige domin su da za mu wuce manyan kasar suna gefe ihu suke a tantance manyan kudin sun sace alfarma duka sun kwaci ranar lahira akwai kallo wallahi akwai kaba mutane sun zama kamar bera kudaden mu sun yi rarara mutum kai sai ka ji ana kwatar ya mallaki biliyan dala miliyan pounds biliyan dala biliyan dari Naija talakawa yan Naija sai mu karo haƙuri nufawa yarbawa yamurai har ma yan bambo kutu har ma da igala kakan da nasa yaran basa igala nasa horo zabar mawa ka tafawa da dukkan sauran yaran da muke da su a Naija haɗe kai mu haɗe kanmu mu zama tsintsiya ɗaya Abdul